أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bayan Allah na amfanuwa da tsarin rabawa al'umma abin buɗe baki, wannan aikin alheri ne ba ƙarama ba, musamman cikin wannan hali da ƙasa ke ciki. Rabon dai ya zo ne daga ofishin mai girma Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi Ciyaman na ƙaramar hukumar Suleja. An ɗauki kimanin kwana 10 ana wannan abin alkhairi, kuma muna da tabbacin wannan rabon dai zai ɗaure har ƙarshen wannan wata da muke ciki. Daman ba farau ba ne in dai mai girma Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi ne. Amina shugaban ɓangaren masu kula da dafa kunu ita ce ta yi mana ƙarin bayani kamar haka. In dai shi wani rabu Isiyaku Bawa Na'ibi ne ya saba ire-iren waɗannan abubuwan, ba ma kunu kawai ba, su cincin, su eguro, su abinci, abubuwa da yawa yana yi, duk shekara yana yi. Amma wannan shekaran shi ne mu ma muka samu shiga saboda mu ma mu ƙaru da abubuwan da ake yi. Gaskiya kowane lokaci muna ƙosai yana kaiwa mudu 20. Kuma in mun yi ƙosai yau, gobe za mu yi alale, jibi za mu yi ƙosai, gata za mu yi alale, haka muke muna yi muna canjawa. A'a, kusan ya zagaye faɗin Suleja. Wajaje ɗaɗɗaya ne kawai ba a kaiwa saboda su ma ana kai wajajen su, shi yasa ba ma kaiwa, amma kusan rabin Suleja muna kaiwa. Honorable Ladidi Abdullahi VC ita ce shugaban wannan rabo, kuma ta nuna jin daɗinta da tofa albarkacin bakinta kamar haka. To sai dai mu ce Allah ya amsa mana sadakokin da mai girma ciyaman na karamar hukumar Suleja yake yi, kuma kaga abin alfahari ne a gare mu kanmu mabiyan shi, da yanzu kwata-kwatan an ya dade a ce shekara 1 da 'yan watanni kenan yayi akan karagar mulki. Kaga zuwa yanzu irin hidiman da yake fama da jama'a, ya musu alheri a hannu, ya ba su tallafi don dogaro da kai, yana nan yana iya, bai fasa ba. Sannan an kai ga matsayin hakan ba zai isa ba, bari a asasa a ga cewa an dafa abinci, an tallafa masu ƙananan ƙarfi, wanda wannan ƙaramar hukumar Suleja Allah ya bada iko ana yi. To dama ai a rayuwa dama baka tafiya lafiya kalau sai ka fuskanci ƙalubale. To duk wannan ai dama a siyasa in babu adawa ba a yi siyasa ba. Mu mun fi son ma a ƙalubalance mu akan cewa muna yi don siyasa ne. To kaga ya zama to zakaran gwajin dafi. Saboda ni dai a sani na a tarihin Suleja tunda aka fara, ko kuma a sani na a zuwa yanzu ban ga ciyaman ɗin da ya bada irin wannan daman ya ce a yi ma mutane na musamman da azumi haka ya zo a musu tallafi na abinci da sauransu. Ko kaga shugaban karamar hukuma yana ɗaukar miliyan 2, miliyan 1.500, miliyan 1 yana kyautatta kaman sadaka ba. A gaskiya ina mishi fatan alkhairi, ni ba abin da zan ce wa mai gidana. Ni gaskiya ina tutiya, ina buga kirji da Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi. Ni gaskiya rinjaya ma kawai, dan shine rinjaya. Kuma ni nakan ma kira shi da wani suna, nakan ce gwanina, dan saboda idan aka tambaye ni wane ne gwanina, ina ganin gaskiya Isiyaku Bawa Na'ibi shine gwanina. Ina masa fatan alkhairi, Allah ya sa yanda aka fara wannan gwamnati lafiya, har da mu mabiyansa da kuma mu executive council ɗin shi da kuma sauran ma'aikatanmu, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, mu kai ƙarshen wannan tenuwa lafiya. Kuma ina ƙara mishi fatan alfarman Ubangiji Allah ya ba da iko ya amsa kiran jama'a, domin jama'a ne suke kiransa akan ya dawo karo na 2. Rabon dai al'umma na amfanuwa da shi, har masu naƙasu da kuma gajiyayyu. Aƙalla mutane 1000 na sharɓan roman wannan rabo da mai girma Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi ya ɗauki nauyin rabawa. Bayan Allah akwai masallatai da dama, akwai majalisu daban-daban su ma suna amfanuwa da wannan rabo. Addu'ar jinjinawa daga bakin SA Women Affairs Maryam Zakari Shaga ta kuma nuna jin daɗinta kamar haka. Babban matsalar mu shine yau da muke yi, wasu basu san kila ga wanda yake sponsoring ɗin wannan sadakan da ake yi ba. To sai muka ga cewa ya dace mu nemi wanda zai yaɗa manufofinsa da kuma irin alkhairansa da yake ma Suleja local government. Jama'a suna murna da wannan sadaka da yake yi, ko da yake ba mu ma taɓa zuwa mu ce mishi ga yanda ake yi ba, a'a sai dai ko ya ga ana yi ɗin ma ya duba kenan. Muna godiya, Allah kuma ya saka mishi da aljanna, Allah kuma ya samu buɗan aljanna ne, yanda yake ma mutane, yake faranta ma mutane rai, shi ma Allah ya faranta mishi rai. Muna godiya IBN, Allah kuma ya bashi
abin da yake nema na alkhairi, bukatun shi na alkhairi Allah ya tabbatar mishi da shi, mai mishi da sharri ko da mugun nufi Allah mai masa da kayansa. Muna kuma tawassali da sunayen Ubangiji sarƙaƙa wato Asma'ul Husna, wannan abin da yake sa a gaba na neman 2 times Allah ya tabbatar mishi da shi. Allah kuma Ubangiji ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu, ya bamu abin da zamu ci mai albarka, ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Ciyar da bayan Allah marasa ƙarfi ba ƙaramin babban lada bane, musamman a wannan wata na azumin Ramadana. Ƙarshen rahoton kenan, IB Suleja, labaran Afmas TV.